ya azimal qadari. Assalamu alaika ya azimal qadari. Assalamu alaika ya azimal qadari. Ubangijin numfashi ka sake yi mun damara cikin aikin da ka bani da ka nufa na cira da an ji aikin da muke a rika yi maka kamara. Allah ka ban wata dama na wasimal qadari. Kai ta duka salati gwargwadon kadarinsa wurin na fi daraja mai ganin bayansa yana faru da sabai da dukkanin alisa a sata na batula a gabata duk muka zauna. Assalamu alaikum. Auliya uku mana komai baba na yabo barku maula ya shatti jani ku kara jani jikinku tila na har barhama sadakali na gaishe ku barhama kofar samu bambarin halararku. Assalamu alaika ya azimal qadari. Baba Sharu Abdallah maula ya sanni da aiki a ƙara kula ni ya ji kawo ma'aiki akwai batun da na saya a kan kanar babaki. Baba Sharu Abdallah kiran gaban kan zauna. Assalamu alaika ya azimal qadari. Assalamu alaika ya abun alfari. Assalamu alaika ya kurewar nazari. Assalamu alaika ya sayyidi mukhtari. Ya mai gidan Jibrilu barka da yau zuljudi mai shafa dukan laifi sannan ka dai Ahmadi. Idan ka ce har Allah baya canzawa badi da malaka yi mana sutura cikin kakar da mu fayani. Labbaika mahil kufuri labbaika ainin zati labbaika tajil izi labbaika mai jabaruti tilas mu busa sifika mi yabuwa gida ko titi mai aiken mala'ika aiken ka ba alati. Assalamu alaikum. Wai ta ina zan soma cikin batun girmanka Allah ya ce shi yayi jifa gashi kai kai da hannunka kana ganin bayanka kamar gaba ba shakka kuma kai kadai kaga Allah mai taguwa da buraka. Assalamu alaikum. Kutire yayi kuka sanda ka daina hawan shi kana garin Madina kana hango al'arshi kai takaice magana kai ke raban numfashi babu arziki sai naka ya mai biya mana bashi. Assalamu alaika ya azimal qadari. Allah yana ta kirari yana yaban halinka jawadi ka raba kyauta silar kadawar iska kai ne ruhin Allah bara da bude harka ashe akwai wata magana da ta sari jala sarka. Sarki kai kaga Allah ina mai isa tamkarka duwar wasu har tsirrai suna yabo a gare ka ya ainul ma'ariful aka wamin karshen harka ba abin yabo bayan ka. Assalamu alaika. To gashi ba ka rubutu kuma ba masani tamkarka duk abin da Allah ya sani ka san shi ba ma shakka komai aka ce akan ka an tauye haƙinka da kai nuni ziljudi ruwa ke zuba ta halinka. Arziki kwarai na gunka mai bunka shi ke samu na dab da Allah sarki mai sa ƙasa ta yi kamu ganin ka ƙarshen da ce to a ƙarar rata jikinmu kar a duba mu don aiki a goge duk laifinmu. Assalamu alaikum. Da kaya ke ta fitowa da kaya ke komawa kowa ya zo kai ka bashi ya mai rabo da rabawa ka ci badar ga uhudu mai sari jali zubewa yadda ka so ake ma wanda rabu ke gaidawa. Assalamu alaikum. Rasulallahi
dukkan na furta sarki a karɓi daga aikina don Allah sirjudi ƙara sai zaman harshe na in kare a faɗarka domin saya da nana. Assalamu alaika ya azimal kadari. Assalamu alaika ya azimal kadari. Blitu fi hubbilmus da bakat mi amada abil kaun wal aqla ifan an wa matida atani hawa hukaf la an arif al hawa silitu bi niranish ziyadi ya ahmada aliktu bihi wanna sufi sinnatil kara tamattatu min huda rais kuntu mufrada wa zuhimtu fi hasas zamani wa innani lafikiratu mimman yaru محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقبل تبريز القرون لأحمدا والإبلا وإز الأب في ملكه فدعو يمين الكون عبد مسرودا ألا يا رسول الله يورفع شكاياتي إليك وعليما ترى العبد سوادا وهاتي وهاتي المسلمين أهلته عليك فدفت الناف سكر مسرمدا زماني يدلق الوجه غير مقدري أروح وأقدودا إمالا أقمادا وقادي سبوها إن دعبدال مرسالي ومن برسول الله لم يشد المدى تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري وصرت ممجدا وإناتنا المس دفع عينك نيا فقد صار أسبا ما أملي تأودا ولا نبئر كان ساب وعينات نخيل بعن البر روح صار مسبدا وأوتيك سلمان لشوقي حبيبنا ولا تتناهلوا ولا المجلدا لأن الذي الآن بيا من خوارج بينا لها الأنصار لغير مهرشدا كذاك كرامات لآل ولايات فمنه أنيل ما أنيل اليومادا يا بر يا كافي بجاه نبينا لترزو بيدا ما يروم وترشيدا لتكفي عنا وقتنا دار سيادي جميع الشرور قد قدمت وأيادا ومدى صفاتي من صفاتي كسر مادا وكمل إرفاني وإلمي وسديدا وتبصرني والمنتمين لخزبنا مناهج حق الحق إدارة وأبدا وتادينا ناجر رشادي أيماتا لآل التقى والفوز جندا مجندا صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والساب والآل أمادا. السلام عليكم. ke ban kwana ka karbi yabon zuljudi ka kara yi mun sitira cikin kakar da na faɗi kalli ne ladabinka da kai na raɗe faɗi dan Allah ban sitira ya sayyadi mamudi